Shahararren mawaƙin nan watakan Auta MG Boy ya sake sakar muku da sabuwar waƙa saucewa laƙabi da Har Abada. To mai sauraro, idan wannan shine zuwan karan farko na tasha ta mai suna Kannywood Today TV, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alama ga rawa, ta haka ne za mu ci gaba da sa da kai sababbin shashe mu da zarar mun ɗora ko kuma mun sake su. Shahararren mawaƙin nan kuma Auta MG Boy, wanda ya fice a masana'antar Kannywood, wanda ya taka muhimmiyar rawa, ya sake sakar muku da sabuwar waƙa saucewa laƙabi da Har Abada. To mai sauraro, domin samun wannan cikakkiyar waƙa tashi za ku iya tafiya kan YouTube channel nashi mai suna Auta MG Boy. Tashan ba ta da alhakin ɗora bidiyon wani ko kuma waƙar wani sakamakon mulkin mallaka na mai shi. Kar ku sake a baku labarin wannan waƙar tashi wanda ya saka a daren jiya, wacewa laƙabi da Har Abada. To mai sauraro, ku kasance tashar Kannywood Today TV domin samun rahotannin labarai na masana'antar Kannywood gabaki daya da kuma mawaƙan Hausa. Auta MG Boy yana mai farin cikin sanar da ku sababbin shirin shi da zarin ya dora. Zai sake sakar muku da sabon album wacewa laƙabi da Alƙawari. To mai sauraro, sai ku ci gaba da kasancewa ta Kannywood Today TV domin sanar da ku wannan album zai saki da zarar ya dora. Auta MG Boy mawaƙi ne wanda ya fice a ƙasar Hausa, wanda yake taka muhimmiyar rawa, wanda ya fice a iya lafazin kalaman soyayya da ma dai sauransu gabaki daya. Auta MG Boy ɗan jihar Kaduna ne, kuma yaron Umar M Sharif. Auta MG Boy ɗan Kaduna ne, kuma yaron Umar M Sharif, ba ɗan jihar Kano ba ne. Wasu suna tunanin ko shi ɗan jihar Kano ne. Auta MG Boy ɗan jihar Kano ba ne, ɗan Kaduna ne. To mai sauraro, domin samun wannan waƙa tashi za ku tafiya kan YouTube channel nashi mai suna Auta MG Boy domin samun cikakken bidiyo ko kuma audio, sai ku tafi kan YouTube channel nashi mai suna Auta MG Boy. Kar ku sake a baku labarin wannan sabuwar waƙa saucewa laƙabi da Har Abada, har abadan abada. Danna subscribe, sannan ka danna ma alama ƙararrawa domin sanar kai sababbin shirye mu da zarar mun ɗora, kuma mun sake su a wannan lokaci.